Abu na gaba shine akwai abin da ake cewa passive income. Mafi yawanci littattafai idan ya karanta zai ga wato ana promoting idea na passive income, musamman network marketing companies. Za a ga cewa suna yawan promoting ɗin idea na passive income. So shi wato illar idea na passive income shine wato mafi yawancin mutane an saida masa idea nan ne cewa wato kai kokari ka sami wani business wanda zai baka passive income. To illar wannan abin shine wato zai baka implication na cewa you should do nothing and expect something. So shine babban problem na idea na passive income. Shi passive income wato ko da a ce mutum ya yi succeeding ya samu nasara a network marketing, wato mafi yawanci zaka samu cewa waɗanda suka samu nasara they are not passive, wato ba wai kawai kwanciya suke a gida ba, kuɗi yana zuwa masu. Dole wato zaka samu cewa dole ne suna wato they are actively pursuing that endeavor. Wato dole ne kaga cewa wato kullum suna bibiyar mutanen da suka yi recruiting, suna ba su training na cewa yanda za su ga cewa sun iya wannan abun. Amma idan mutum wato ya tasirantu da idea na passive income din nan, wato abu ne wanda duniya ba a haka tsarin ta yake ba. Ba za a yi a ce mutum ya samu wani abu ba tare da ya yi wani abu ba. Dole akwai wasu abubuwa wanda ya kamata a ce mutum ya yi kafin ka samu wani abu. Saboda haka idea na passive income din nan wato idea ne wanda ba zai ba mutum dama ba ya yi abin da ya kamata. Ba wani abu wanda yake passive a rayuwa. Ko meye idan kana son shi sai ka tashi ka nema. Kamar mutum ne idan ƙiba in ta masa yawa, ba zai zauna ba kawai ya ce shi yana so ya rage wannan ƙiba. Dole akwai wasu abubuwa wanda ya kamata ya yi. Dole mutum sai ya rinka kula da abincin da yake ci da kuma yawan exercise. Amma ba za ka zauna a gida ba ka ga cewa ka yi ƙiba kuma ka yi expecting cewa kawai za ka zauna passively kawai saboda kana so wannan ƙibar taka ta ragu. Dole akwai wasu abubuwa wanda ya kamata ka yi, kuma sai ka yi wannan abubuwan tukunna za ka yi achieving ɗin abin da kake so ka yi achieving. To haka ne ko me kake so a rayuwa dole akwai abubuwan da sai ka yi su ne tukunna kafin ka ga abin da kake buƙata. Saboda haka idea na passive income ɗin nan musamman idan mutum yana neman arziki ba nashi bane. Dole ne akwai abubuwa wanda sai ka yi su kafin ka yi achieving ɗin nasarar da kake so ka samu a rayuwa. Wannan shine.